an kawo mata ta mure ka ɗauki mutan gari da jawo shi ga gargasan masu gasa ga gargasan masu da ta Abubakar bisa ga harkar waka daga ina ka waka ina za ka waka waka ba ta gaba mai fata ko mun dare ko mun rana sauran gidan mu baka ba ministan waka zawo mai sa mai ya sauri mana jan ashafa ba dole zuwa garin wasu yaƙi bisa ga aikin waka take bin cikin yan gama kana sai ana ba motar shiga ɗan shehu na juna baran malam mai ƙarfi ta na gaba mazan da ka yi ma mai ƙarfi sannu kada kana hana lota duniya kan samu
Agaji ka kyauta mu Agaji na tawakkali na Abdullahi ba maka girma Hanna tuna da Mustafa bai rago Mustafa na gode Abadari da kai ne ka zaka maza mai ƙarfi ba. Na gode na mai gida ɗan masa dogon gaye ka kyauta ba. Duniya ne kari, duniya ne ka kallo, da abuwa duniya ta ɗauka shekara ana kalle kowa duniya ta ɗauka shekara ana kalle duniya buga ya samu ga wani ya buga ya faɗi ga wani ya buga ya samu ga wani ya buga ya faɗi ya ci maza ana shakon autan mama mahore ne da kai mai kaza maza mai kai
kiɗi abu ne ya bai. Cewa mai gede na auru ya ce mana mama hore. Bawa mai gida halkan labawo. Na san ba ya zanzo rago ban kaɗa mashi hata. Na san ba ya cin koɗinsa. Kowai sha kiɗi abu ne ya bai. Cewa mai gede na auru. Yara balan gada na gode. Yara balan gada mun gode. Sannan alazan zo mai rago. Yusuf na Yusuf bare na bada halin girma Yusuf ka kyauta na nan da babban babu haske maganin duhu na hamisun mutanen daura haske ka kyauta